ga cikin sunna wanda muke godiya ga Allah madaukakin sarki da muke rike ta da muka rike ta a wannan nahiyar duniya wannan kasa tamu ta Najeriya da kuma sauran kasashen Afrika ta yamma da suke koyi da Najeriya na bude na raya na wato bude majalisan tafsiri a cikin watan Ramadan wanda wannan sunna ba za ka same ta ba a kasashe da dama in ba wannan kasa tamu ba muna roƙon Allah ya ƙara mana wannan kasa tamu albarkar alqur'ani kuma ya ƙara mana albarkar alqur'ani saboda shi alqur'ani littafi ne kamar yanda Allah ya sifanta shi da shi cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai tarin albarka gare shi duk wani abu wanda yake zai danganta ka ga alqur'ani albarkarsa tana da yawa ai in ya ishe kama in ka ji hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka ya fada a cikin sunan an-nasa'i cewa ranar alkiyama za a zo da iyayen yaro da ya karanta alqur'ani a tufatar da su da tufa wadda take ta wato kasaita tufa wadda take cikakkiya ta asin da asin wadda take wato kamar yanda ake yin jamfa da shakwara da wando cikakken set haka za a sanya musu ita ce ake ce mahulla a larabci sannan a sanya musu kambu a sanya musu kambu a sama wato a kansu wanda wannan kambu ya fi kimar duniya baki daya sai su ce ya Allah saboda me aka yi mana wannan sai Allah ya ce musu saboda danka ya karanta alqur'ani to wannan kadai ya isa ya nuna mana alqur'ani shi ma su mahaifan ba su karanta ba amma ƴaƴansu sun karanta wa dalilin wannan Allah ya ba su wannan daraja saboda haka alqur'ani ba karamin albarka gare shi ba ya ishe mu Allah ne ya sifanta shi da haka kamar yanda bijimin malamin nan mai tafsiri al-imam abubakar ar-razi mai at-tafsir al-kabir yake cewa mun ga albarkar wannan alqur'ani a rayuwar mu ta duniya kuma muna kauna abinda zamu gani na albarkarsa ta lahira ta zamanto ninkin baninkin nan abinda muka gani to wannan walaysa al-khabaru kal-mu'ayana labari ba kamar wanda ya gani akan kansa ba shi yake fada akan kansa haka kwatankwacin wannan maganar al-imam al-alusi imam al-tafsir shi ma a cikin karnin da ya wuce yake ambatawa saboda haka wannan dangantaka da kankama al-qur'ani musamman a wannan wata yana da matukar amfani musamman a wannan zamani wanda fitintunu suka yi yawa wanda mutum yake buƙatar wato abinda zai rayar da ruhinsa ya rayar da zuciyarsa to kuma shi alqur'anin nan shine ruhi wa kadhalika Allah madaukakin sarki yace wa kadhalika auhayna ilayka qur'ana ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina kamar haka muka yi wahayi gare ka da rai daga al'amarin mu haka Allah ya ambaci alqur'ani da cewa ar-ruh ne ruhi ne wato mai rayarwa alqur'ani shine yake rayar da zuka yake rayar da dan adam rayuwa wadda take ta hakika domin wanda yake ba wanda yake da rai amma babu alqur'ani a cikin zuciyarsa to da shi da matacce daidai suke shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace misalin gidan da ake karatun alqur'ani a cikin sa da gidan da ba a karatun alqur'ani a cikin sa kamar misalin rayayye ne da matacce muna roƙon Allah ya rayar da mu da rayuwar alqur'ani ya haska zukatan mu da hasken alqur'ani ya haska gabobin mu da hasken alqur'ani Allah ya ba mu fahimta ta alqur'ani bara mun tsaya a aya ta 54 a cikin suratul nur bana insha Allah za mu tashi aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka suratul nur mun tsaya a ayar inda Allah ta'ala yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu in kun bi annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shirya to akan haka muka tsaya yanzu kuma za mu dora akan nan na'am amin aya ta 55 wa'adallahu aya ta 55 na'am wa'adallahu eh bara mun tsaya a ta 54 سورة كيوزا متاشي تام سندبير نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض وما هواهم النار ولبئس المصير. نعم. الله جل وعلا يتي وعد الله الذين آمنوا منكم. الله يا الكور تاما وأن دسكبا دسكيا سكي إيماني دجتشكنكو وعملوا الصالحات. كما سكا أيكت أيكا كاواوا لا يستخلفنهم في الأرض ونشين الكورن والله زي تبت زي سنياسو سزمن تو خليفو في الأرض أباين كسا كما استخلف الذين من قبلهم كما يندي سنيا وأن دسكي غبانو سو يسنياسو سكزمن تو متبتا خليفو في أباين كسا ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم kuma zai tabbatar da addinin su domin su wannan addinin nasu wanda ya yarje musu shi wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna kuma zai musanya musu a bayan tsoran su ya musanya musu da aminci ya abudunani suna bauta mun wato halin kasancewar sa su masu bauta mun ne suna bauta mun la yushrikuna bi shay'a basa tara wani dani a cikin bauta to waman kafara ba'da dhalika wanda duk ya kafirta wanda duk ya butulce ma wannan ni'ima ba'da dhalika bayan wannan ni'imtawa fa ulaika humul fasiqun to wadannan sune cikakkun fasikai wa aqimus sala kuma ku tsaida sallah wa atuz zakah ku bada zakka wa atiiur rasul ku da'a ku biyayya ga gamanzo la'allakum turhamun domin ajiganku la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard kada ka tsammani ko kadan cewar wadanda suka kafurta zasu masu gagara ne a cikin kasa wa ma'awahumun nar kuma lalle makomar su ita ce wuta wa bi'sa waladisal masir kuma narin tsaye da Allah tir da ita a makoma wannan ayar gini ce kamar ta biyo bayan bayani ce akan wa in tuti'uhu tahtadu in kun bi annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shiriya to daga cikin shiriyar da za ku yi shine wannan alƙawari da Allah ya alƙawarta mu wanda Allah ya alƙawarta mu wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka kuma wannan ayar har wa yau wato bayar da sabati ce ga mu'minai abinda zai tabbatar da su akan munafikai wanda ayoyin da suke gaba suke ishara akan su wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'mini ishara ga munafikai wanda su suna ganin cewar ba za su miƙa wuya su gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam 100% ba saboda suna jin tsoro ba lallai al'amarin sa ya tike ya zuwa ga nasara ba idan bai ci nasara ba mushrikai suka samu nasara a kansa
da sauran kafirai kamar yahudawa da nasara suka samu nasara a kansa to yaya za su sai su zo ido ya raina fata saboda ka gara su raba kafa abinda suke jin tsoro ba za su samu aminci ba idan sun ba da gaskiya da shi wannan munafikai kenan to shi sai ayar nan ta zo dan babu mamaki cewa abinda munafikan nan suke fada suke yake gudana a cikin zukatansu ya zamanto suna fadansa ya zamanto suna fadansa ga muminai har domin su ga wanda yake mai rauni su sanya shi ya raurawa kamar yanda suke fada la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal in muka koma madina wanda yake mabuwayi zai fitar da wulakantacce wato suna ganin sun samu za su samu buwaya za su samu karfi saboda haka za su kori annabi sallallahu alaihi wasallam wai shine al'adhal suka yi ƙarya to domin tabbatar da imani a cikin zukatan muminai yana daga cikin munasabar saukar wannan aya an ruwaito daga abul aliya ar-riyahi kamar yanda ibnu kathir ya kawo riwayar da tazo da aka ruwaito daga gare shi akan sababin saukar wannan ayar cewa wannan ayar yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi da sahabbansa a makka tsawon shekara 10 suna kira zuwa ga Allah shi kadai da bauta masa shi kadai ba tare da yin tarayya da shi ba suna yin wannan kira a boye suna masu jin tsoro ba a umarce su da yin yaki ba har aka umarce su da yin hijira zuwa Madina suka zo Madina sai Allah ya umarce su da yin yaki to dan haka suka kasance a Madina suna cikin tsoro suna wayewar gari su dare musu suna rike da makami ba sa iya aje makami saboda suna jin tsoron koyaushe za a iya far musu suka yi hakuri akan wannan iya gurgurdan lokacin da Allah ya so sannan wani mutum daga cikin sahabbai yace ya rasulullah yanzu mu haka zamu zauna iya tsawon rayuwar mu gabaki ɗaya muna cikin tsoro a haka babu lokaci wanda zai zo wanda zamu samu aminci mu ajiye makami sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hakurin da za ku yi dan kadan ne har mutum ya zo ya zauna a cikin taro mai girma yana yin harde a cikin wannan taron baya rike da koda wato koda karfe guda daya a hannunsa sannan wannan ayar aka saukar da ita to wannan ayar ta kunshi a tabbatar da mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bada labarin gaibu domin abinda Allah ya faɗa a wannan ayar ya tabbata Allah ya ce yayi alƙawari ga waɗanda suka bada gaskiya daga cikin waɗanda aka saukar da wannan ayar akan su sune sahabbai kuma suka yi ayyuka kyawawan ayyuka wannan jinsi ne dukkan wani aiki wanda yake Allah yana da manzansa suna yarda da shi shine as-salihat kyawawa to suka aikata kyawawan ayyuka me alƙawarin abubuwa guda uku ne wanda Allah ya musu alƙawari kuma ya rantse akan su la yastakhlifannahum wannan lam din lamul qasam ce wato Allah ya rantse yace wallahi la yastakhlifannahum fil ard wallahi shi Allah zai sanya su zamanto khalifofi ma'ana masu mallakar kasa masu mulki a kasa zai mallaka duniya a gare su nabiyu wala yumakkinanna lahum shi ma ya sake rantsuwa kuma wallahi zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda musu shi wato za su samu mulki a bayan kasa suna kuma rike da addini ba wai sun bar addini ba sannan su samu mulki sannan wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna kuma ya musanya musu da aminci bayan tsoron su ya musanya musu da aminci bayan tsoron su abubuwa guda uku to wannan idan mutum yayi la'akari ya duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai zai ga yanda Allah ya cika wannan alƙawari nasa babu ko shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da jaziratul arab gabaki dayanta ta zamanto karkashin sa Allah ya mallaka masa ita makka ta fadi taif ta fadi bahrain ta fadi sannan yaman sannan majusu hajar sai da suka kawo masa hijira
sannan gefen Iraq da gefen Sham duk a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga baki daya jaziratul Arab ta zaman to karkashin sa har yace la yaqa dinani fi jaziratul Arab kada addini biyu ya saura a cikin jaziratul Arab bayan sa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zaman to khalifa ya ci gaba da waɗannan futuhat ya tura Khalid ibn al-Walid zuwa Iraq ya tura Abu Ubaida zuwa Asham Busra da Amman suka fadi a rayuwar sayyidina Abubakar aka so mu cin Sham sannan sayyidina Umar radiyallahu anhu yazo a lokacin sayyidina Umar radiyallahu anhu aka samu aka bude gabaki daya biladisham gabaki daya wanda hedukwata ce ta addinin Kirista ta Nestorians firka ce ta Kirista nau'i ne na cocin Orthodox gabaki daya sifadi suka zamanto ta zamanto daular musulunci da Syria ba larabci ake ba Syria yanzu larabci ake da Syria Syriania ake da yaren Greek saboda ɗan Rome su ne suka zo suka zauna a wajen yanzu Syria larab tunda ta zamanto ba larabci ta tafi a zamanin sayyidina Umar aka bude Misra aka ci Misra Misra kimtawa ne Misra ta koma balarabiya Iskandariya ta fadi aka kafa garin Misra Iraq ta fadi a zamanin sayyidina Umar Hira wadda take ita ce ainihin headquarter sarakunan larabawa da suke karkashin daular Faris a lokacin sayyidina Umar lokacin yakin Qadisiya ta fadi sannan sayyidina Usman yazo ya zaman to khalifa bayan sa ya ci gaba aka ci gaba da bude kasashen Farisa sai da daular Farisa gabaki daya ta fadi mulkin Farisa da yayi shekara 2000 kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karshe kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada bushara da aka kai masa Kisra da aka kai masa takaddar kira zuwa ga addini gare shi yayya ga takaddar Annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai yayya ga mulkin sa kamar yadda yayya ga haka Allah yayya ga mulkin Kisra yace idan mata Kisra fala Kisra ba'dahu idan wannan Kisra ya mutu babu tsoron Kisra bayan sa ko ba sake samun Kisra ba sai da musulunci ya dangana da biladu sin kasar China haka zalika aka dangana yamma aka bude Kairawan Tunis kenan sai da musulunci ya dangana da kogin Bahar Maliya na Atlantic kogin abin nan a Atlantic kenan karshen Morocco sannan musulmi suka tsallaka lokacin Tariq ibn Ziyad suka tsallaka suka shiga Andalus suka bude Andalus shine ake cewa garin Gibraltar ai Jabal Tariq dutsen da daga nan ne ya haura zuwa zuwa Espanya shine sunan fa garin hayan Gibraltar ake cewa garin ai Jabal daga Jabal Tariq ne shi Tariq ibn Ziyad sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan ya tabbatar da abinda Allah ta'ala ya faɗa cewa la yastakhlifannahum fil ard inda mulkin duniya yake a wannan zamani sai da Allah ya mika ma musulmi gabaki ɗayan sa abinda yayi sauran shi Kisra shi Kaisar ya koma sai da ya dangana da Constantinople ita ce Constantinople wanda ita ma bayan shekara wajen 700 Allah ya bada a hannun Turkawa a hannun daular Uthmaniya Muhammad al-Fatih ta zamanto garin Istanbul yanzu headquarter wato da Julius Caesar ya kafa headquarter da Constantine ya kafa ta zamanto aka ce mata Constantinople ta zamanto headquarter daular Rome ta gabas domin daular Rome ta kasu kashi biyu ta gabas karkashin Constantinople ta yamma karkashin Rome to a zamanin Sayyidina Uthman sai da hatta sai da ta dangana kusa da Rome din ma domin Sicily wannan tsibirin na Sicily a zamanin Sayyidina Uthman musulunci ya kai zuwa gare shi saboda haka dukkan abinda ake da shi waɗanda Allah ya mallaka ƙasa a gare su sai da Allah ya kwace ta daga hannun su ya danka ma musulmi kamar yadda Allah ya yi alƙawari la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim kuma da ya tabbatar da su a bayan ƙasa ya tabbatar musu da addinin su addinin musulunci ya zamanto ita shine madaukaki
wa kalimatullahi hiya al-ulya. Allah ya dauka ka addinin musulunci duk inda aka je aka bude shi da Allahu akbar garuruwan da aka kafa farkon abin da ake kafa a garin sai a kafa masallaci sannan ai kasuwa sannan ko mutane su je su zauna sai ya zamanto headquarters daga cikin garuruwan da ake yada ilimin addini haka aka yi da Basra haka aka yi da Kufa haka aka yi da Al-Qahira haka aka yi da Wasit ga sunan dai haka aka yi da Qairawan Qairawan ma musulmi ne suka kafa ta kuma ita kanta wato Afrika ta yamma asali ai daular Kirista ce karkashin Rome Carthage Carthage inda ake ce garin Carthage ita ce headquarter daular Rome wanda masu bin sai dai su aqidar su ta addinin musulunci addinin Kirista din da yawan su akan addinin tauhidi suke mabiya tariƙar Arius ne da Donatus gabaki daya wannan wajen sai da suka zamanto musulmi kuma yaran su ya canza daga yaran Rome suka koma yaran ya suka koma Larabci yanzu gabaki daya da Tunis da Libya da Algeria da Morocco duk ba Larabci suke ba duk Larabawa ne saboda me saboda tasirin musulunci saboda haka wanda waɗannan wannan abu ne wanda Allah ya ce zai yi da aka saukar da wannan ayat wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kuma Allah ya yi saboda haka wannan ya nuna ɗaya daga cikin alamomin gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da labarin gaibu kuma abin ya zo ya faru kamar haka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Thauban inna Allah zawali al-ard masharikaha wa magharibaha wala yablughanna mulku ummati ma zuyali minha Allah ya nuna mun gabacin kasa da yammacin ta ya tattakurata ya hado ta gare ni yace mulkin al'umma ta sai ya kai inda aka takuro gare ni abinda Allah ya nuna masa sai da yake ana yakin Khandaq aka samu wani dutse ya kasa fashewa an rasa yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbi dundurusu ya sare shi wuta ta tartsatsi yace Allah ya nuna min fada Kisra za ku mallake ta ya sake saranta yayi tartsatsi yace Allah ya nuna min fadar Kaisar Allah zai mallaka ta gare zai mallaka ta gare ku ya sake saranta yace Allah ya nuna min fadar Maqawqis wato sarkin Kiptawa na Misra za ku mallake ta dukkanin su a zamanin sahabban da ya gaya masu ka mallake ta a lokacin nan mai munafikai suke fada suka ce kun ji mutumin wai muna cikin halin da bandaki ma ba za mu iya zuwa ba sannan a ce za mu samu mulkin Kisra da Kaisar da Maqawqis ku ji irin maganar da ake gaya muku to abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ya tabbata ko bai tabbata shakkan munafikan ta tabbata kafirci ne ko ba kafirci bane haka zalika Adi ibn Hatim yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin yana cikin Bukhari sai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo yana kukan talauci wani kuma yazo yana kukan halin tsoro sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Adi ibn Hatim yace ya Adi ibn Hatim yace idan Allah ya maka tsawon rai zaka ga mace mai tafiya ita kadai akan ragumi za ta tashi tun daga Al-Hira Al-Hira ita ce headquarter daular Larabawan da suke karkashin daular Farisa wanda ita ce shine inda garin Najaf yake yanzu Najaf ta Iraq inda ake cewa anan aka binne Sayyidina Ali inda suke fada amma shi ma ba a za'amin su ne tun daga nan hatta zo Ka'aba ita ta zo ta yi dawafi da dakin Allah ita kadai ba ta jin tsoron kowa sai Allah yace kuma za a bude a taskoki na dukiyar Kisra a batar da dukiyar fi sabilillah sannan yace idan rayuwa ta tsawo gare ka mutum zai zo yana yawo da sadakar sa yana neman wanda zai karba ya rasa wanda zai karbi sadakar sa saboda kowa ya samu wadata kuma kowa yana da wadatar zuci kun san daban ne kowa ya samu wadata amma saboda babu wadatar zuci in ka kawo zai ci zai karba to Allah ya hada da wadatar
ta zahiri da kuma wadatar zuci mutun ya tayawo da sadaka sai rasa wanda zai karba to sai Adi ibn Hatim yake ga ya matabi'in da yake ga ya wannan hadisin yace to ni naga wannan biyo naga mace ita kadai akan raqumi tana tafiya tun daga Hira ta je ta yi tawafi ta haji a dakin Allah ta dawo ba ta jin tsoron kowa sai Allah kuma ina cikin wanda da ni aka bude taskokin dukiyar Kisra sai ne ce kai ma idan rayuwa ta yi tsawo a gare ka to zaka ga wannan na ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kuma sai da ya gani a zamanin Umar ibn Abdul Aziz haka akai mutun ya rasa wanda zai karbi zakkar sa saboda kowa ya wadata kuma yana daukana a zuci to duk wannan misdaki ne ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sannan wannan ayar gaskatawa ce ga ingancin khalifancin sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali domin da cewar su ne suka yi imani suka yi aiki na gari domin gashi Allah ya bude duniya a gare su kamar yanda yace zai in kuma ba su bane su wa Allah ya yi ma wannan a'a wa Allah ya mallaka ma duniya da sunan musulunci in ba sahabban ba a ku yi tunani dai to saboda haka waɗanda suka ce ba haka bane su ne suka karyata tarihi ko su ne tarihi ya karyata su su tarihi ya karyata su tarihi ya karyata waɗannan su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka yi ma sayyidina abubakar mubaya'a suka yi ma sayyidina umar mubaya'a suka yi ma sayyidina uthman mubaya'a suka yi ma sayyidina ali mubaya'a kuma su ne Allah ya tabbatar da su a yau sa su suka zama to khalifofi a bayan kasa la yastakhlifannahum fil ard shi yasa aka ruwaito imam malik yace wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat abunda wannan ayat take nufi abubakar da umar da uthman da ali su ne alladhina amanu minkum wa amilus salihat sauran duk yan rakiya ne sai dai wanda suka shiga albarkacin su in Allah ya da mu kenan amma ayar ta nassi ne akan su domin su ne wanda Allah ya yi ma wannan su ne wanda Allah ya yi ma wannan saboda haka sai ya zamanto la yastakhlifannahum fil ard Allah zai tabbatar da su ya mai da su khalifofi a bayan kasa kama stakhlafa alladhina min qablihim kamar yadda ya tabbatar da waɗanda suke gabanin su irin sa annabi yusuf da Allah ya ba su mulki irin sa annabi sulaiman da Allah ya ba su mulki da irin su annabi yusha da Allah ya ba su fatahi akan kasar amalika da sauran salihan sarakunan da sauran salihan sarakuna da wanda suke gabanin irin su zulkarnain wanda Allah ya tabbatar da kasa a gare su to Allah su ma waɗannan sahabbai khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai mayar da su ya mallaka kasa a gare su kamar yadda ya mallaka ta ga waɗancan to kuma wannan kun ga shine gaskata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin safina safina maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asalin sa sunan sa abs an san ma'anar abs abasa wa tawalla bata wato bata fuska shine sunan sa abs sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masa suna amma da ya canza masa suna sai ya canza masa suna da munasaba yace masa safina kun san ma'anar safina ai ko jirgin ruwa jirgin ruwa an tambaye shi me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa safina yace wata ran an tafi yaki sai kayan da ake dauka suka yawa aka rasa yanda za a yi da su sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace shimfida bargonka shimfida lurinka sai ya shimfida sai yace kowa ya kawo kayansa sai yace dauki anta safina kai ne safina yace da duniyar nan aka dora masa gabaki daya da ya iya daukar ta saboda abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa anta safina shi yasa yake son wannan suna asalin sa bawan ummu salama ne sai ta yanta shi tace da sharadi zaka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam hidima har ka mutu sai ce ai ko baki sanya min wannan sharadi ba na bani yanci ba zan rabu da shi ba har na mutu to shine ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al khilafa 30 sana khilafanci shekara 30 ne khilafanci shekara 30 ne sai safina ya ce to ku dauka ku kirga abubakar sanatai shekara 2 abubakar wa umar 10 sinin shekara 10 12 kenan ko wa uthman 12
shabiyu 24 kenan ko wa aliyun 6 sinin shekara 6 30 kenan 30 ba wata 6 tunda sayyidina ali shekara 5 da rabi yayi wata 6 suka cika da lokaci da wata 6 khilafancin sayyidina al-hasan ibn ali shi yasa ake kirga shi a cikin kulafa'ur rashidi saboda haka bisharar annabi sallallahu alaihi wasallam da cewar wato khilafa bayan sa shekara 30 ce wannan ya tabbatar da ingancin khilafancin sayyidina abubakar da umar da usman da ali kuma ya turmuza hancin yan shi'a ya tabbatar da ƙaryar su haka zalika ya tabbatar da ƙaryar yan nawasib wanda suke musun ingancin khilafancin sayyidina ali domin in ka soke khilafancin sayyidina ali khilafanci zai zama to shekara 24 kenan da wata shekaru 6 aka cika shi domin wannan gaskiyar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata kuma gaskiyar wannan ayar ta tabbata to Allah ya kayyade a cikin wannan ayar daga cikin fa'idodinta akwai nuna cewar wato tartibin yanda Allah yayi zai ba su mulki yace zai ba su mulki a bayan kasa sannan ya tabbatar musu da addinin su sannan ya musanya musu bayan tsoron su ya zuwa ga aminci Al-Imam Ibn Ashur a tafsirin sa yace wannan tartibi ne na cewar mutane in suna son su samu aminci ba za su samu aminci ba sai an samu ingantaccen mulki sai da mulki za a samu ma mutane aminci kuma aminci ba zai tabbata ba ko da mulkin sai an tsayar da addini shi ne zai tabbatar da aminci to sannan sai Allah ya baddala bayan tsoro sai Allah madaukakin sarki ya kawo aminci to kuma Allah ya shardanta cewar suna bauta mun ba sa tarayya da ni a cikin bauta ma'anar wannan wato wannan sharadi ne sharadin cewar Allah ya ba su mulki a bayan kasa shine su bauta mun ba sa tarayya da ni ya ambaci bauta domin wanda baya bautar Allah babu mutum amma sai ya kayyade ta da cewa kuma ba sa shirka domin wanda suke bautar Allah da wannan Allah ma za su iya shigowa ciki amma da yace ba sa tarayya da ni a cikin bauta an fitar da dukkan masu shirka an tsayar da tauhidi wanda shine asasin gina al'umma tauhidi kuma shine ya tabbatar da farkon ayar wa'adallahu alladhina amanu minkum to sai ya zama to wannan bi masab a matsayin wato tauhidi ne to sannan Allah yayi narko bisa al'adar alqur'ani idan Allah alqur'ani in yayi bishara sai ya biyar da shi da gargadi in yayi gargadi sai ya biyar da shi da bishara yayi gargadi dan saboda kada ayi ittikali a miƙe kafa a ce ai mu ne wanda Allah ya mana wa'adi domin shi Allah in yayi wa'adi ya bada mulki to jarabawa ce kamar yanda Allah ta'ala ya faɗa ma annabi Musa annabi Musa yace qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kayfa ta'malu kama yanda kuma yace thumma ja'alnahum khala'ifa fil ard min ba'dihim linanzura kayfa ya'malu muka sanya su mamallaka a bayan kasa masu maye ma waɗanda suka wuce domin mu ga yaya za ku yi to da haka idan Allah ya baka mulki Allah ya baka ne dan ya sa ido ya gani ya za ka yi to shi yasa sai nan yace faman kafara ba'da zalika duk wanda ya butulce ma wannan ni'ima bayan wannan ni'imar ta tabbata to waɗannan su ne ainihin fasikai an kira su fa'ula'ika humul fasiqun da sigar al-hasr wato kamar babu wani fasikanci irin wannan fasikanci babu fasikanci fita daga da'ar Allah irin wato wanda Allah ya masa ni'ima kuma ya juya ma ni'imar ya butulce ma Allah an kira su an sufanta su da fasikanci wato shi al-fusuq shine mutum ya fita ta tsukakkiyar kofa yanzu wanda zai fita ta tsukakkiyar kofa ba sai wanda ya kallafa ma kansa dole sai ya fita ba wanda ya matsa dole sai ya fita to fasiki kamar ya kallafa ma kansa dole sai ya fita daga bin Allah wato duk wanda yayi wannan wato ya zaba a bisa basira cewa ba zai gode ma Allah ba shi yasa Allah ya sifanta su da wannan sifar to sannan sai Allah ya ƙara takidi yace wa aqimus salata wa atuz zakka ku tsai da sallah ku ba da zakka domin wannan shine zai ta haƙiƙin al'amalus saliha cewa ku tsai da sallah ku ba da zakka shi yasa dukkan kulafa suke rubuta
sha'anin kula da sallah kamar yadda sayyidina Umar yayi ya tura ma gwamnonin sa kuma kamar yadda sayyidina Abubakar yayi ya rubuta yadda za a fitar da zakka sannan yace wa aqiur rasul kuma ku bi biyayya ku yi da'a ga manzo la'allakum turhamun domin a baku rahama domin ishara da cewa wannan ni'ima alƙawari da Allah yayi na bada mulki da tabbatar da addini da bayar da aminci bayan tsoro wato rahama ce daga Allah ba abinda zai kawo ma yayi ije ma ɗan adam abinda suke gudu ya ba su abinda suke nema na ni'ima sai da sanadiyar rahamar Allah to ita kuma rahamar Allah tana bayyana inda aka tabbatar da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar yanda yace wa aqiur rasul ku yi biyayya ga Allah a cikin suratu ali imran a cikin ayoyin riba da Allah ya faɗa yace wa aqiullaha war rasul la'allakum turhamun yace ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa aqiullaha war rasul la'allakum turhamun ku yi da'a da manzon ga Allah da manzon sa dan abaku rahama dan ku samu jinkan Allah nan ma sai aka ambaci da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to dan kada ya darsu a cikin zuciyar mutum cewa ta yaya za a yi Allah a ce duk wannan mulkin Farisa shekara sama da 2000 suna mulki Rome ga karfin mulkin su ga sojojin su ga dabarar yakin su ga dukiyar su kudin su ma kudi ma nasu muke amfani da su domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi ba su da bayyagen kudi nasu kudin zinare kudin silallan zinare na Romawa ne siyarsa na dirhami na azurfa na farisawa ne duniyar hannun su take to dan kada ma kai tunanin cewa ta yaya za a yi wannan yayyu mu da muke ba a koman komai ba a ce wai mu za a tabbatar a bayan kasa a kawar da waɗannan sai Allah ya ce la tasabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard kai me wannan zato kada ka taba tsammanin cewa waɗanda suka kafirta masu gagara Allah ne masu gagara ne a bayan kasa ai masu gagara Allah ne wato masu waɗanda yake ba za a iya cin musu ba ba za a iya rusa su ba wato sun buwayu kada ka taba tsammanin buwayayyu ne ba za su gagara Allah ba wa ma'awahumun nar makoma su wuta ce wala bi sal masir kuma tunda ita a makoma kuma abin da ya faru gare su kenan wato Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen daular Farisa ya kawo ƙarshen daular Rum ya kawo ƙarshen Muqawqis sai gashi hatta gurbin su ma babu alamar su ma babu yanzu babu wani alamar Farisa a Iraq wala a kasashen ma wara'an nahar babu wani alamar Farisa sai daular Iran yanzu da take kokari ta rayar da maguzancin Farisa sai kuma daular Misra yanzu da suke kokari su rayar da fir'aunanci in ilmaniya ba masu kokarin alfahari da fir'auna amma babu wani alamar fir'aunanci tare da su a cikin rayuwar kasar Misra saboda haka kada ka taba tsammanin kafirai za su gagara Allah domin babu wani wanda ya isa ya gagare shi an kayyade cewa fil ard a cikin kasa cewar a kasar dinnan babu wani wanda yake zai gagara Allah ballantana kuma baka mulkin naka bai kai ka fita daga kasar ba akwai wanda mulkin sa ya zamanto ya tsallake ya fita daga kasar nan masu cewa sun yi kumbo a Apollo 11 sun je sun zauna a wata suna cewa za su station a wata yanzu ma an tura taurariyar Mars wai za a tura a gani yiwuwar a je a zauna a Mars wanda duk suka tsara abin suka gama tsarawa kafin abin nasu ya je Mars din ya kawo bayanan su zo musu sun mutu sau da ka duk tsiyar dan adam din a nan ne to a nan duniyar baka zamanto ka gagara Allah ba ballantana inda baka je ba to saboda haka dan kada mu shakka shine fa'idar wannan aya to Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken alqur'ani Allah ya bamu albarkar wannan wata Allah ya bamu albarkar alqur'ani a wannan wata
ɗan uwan mu marasa lafiya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya akwai waɗanda suke mana wasici da halin da suke ciki na rashin lafiya Allah ka ba su lafiya wanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu wanda suke cikin wahala Allah ka yaye musu Allah kawo sauki a cikin wannan al'umma tamu Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali Allah ka ba mu wadata Allah ka yaye tsananin da ke cikin wannan al'umma Allah muna roƙonka ka ba mu muwafaka da yin azumi wanda yake karɓaɓɓe a wajenka ka ba mu muwafaka da yin qiyamu ramadan karɓaɓɓe a wajenka Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yanta su a wannan wata Allah ka sanya mu a cikin wanda kake karɓan addu'ar su safa da yamma ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin